Jirgin so. Wakar jirgin soyayya. Mansur, jirgin soyayya. Mun hau mun lula. Jirgin so za ya tashi, ke ɗaya ke jira. Irgata duniyar so, ke ce da sarauta. Jirgin so za ya tashi, kai ɗaya ke jira. Irgata duniyar so, kai ne da sarauta. Sallama kai kawo na yi karshe a kauna na sindima kin jawo na yi roƙo na zo ke ban zama na sawo da litafata mai kyau da karrama kinewa kulliya ta shiga ta alfarma na yi rawa dinkiya ta sunan ki asama. Na tarbo uba ƙauna rike ka adana babu dabo ka tsaya can a zuci kashi na kai sabo kuma tsoho akan kake a raini babu kwabo na aminci gidan ka in zauna nai nisa ba na jin ku bar ma kira na sai na je gun masoyi rike ni da salama. Soyayya gaskiya ce zan yi in raina wanda yake har cikin ta ni ma da na zauna. Tarbiya ko a karshe ashe akan gane mai ita zan ta kanka da kansa san nuna. Bayi dare ban masauki gidan ki in kwana so ka shige har abinci zan maka kwaɗar rama. Sirri sama